suppose for da. Nama zalla ya fushi za'a bani kar a sakan ganda. In kwando bai daukar wato azuba shi cikin randa. Tambara sai sarki ake wato kare kuma na fada. Ibrahim Mustafa ma ko gashi Allah ya yarda. Kai ne shugaban yau sai su ka rike babbar sanda. Dan hamayya duk sun tan cikin su kuma sun ajiye sanda. Dan mu ba ku ajiye makaman ku yau ba za su yi aiki ba. Karin bayani 081-6391-5684. Gai da kai gwarzo a ciyar maza, yan ka sun ja sun gaza. Ibrahim Mustafa magu do dan yan wawa ne gida. Shugaban EFCC baba mace aiki na ka yayi. Gai da kai gwarzo a ciyar maza, yan ka sun ja sun gaza. Labani rabba sarki na mahalicci shi ya kaji uwa da uba shi ya banda mun waka har nake yawa baba karo salati kun dan amina manzo na babba ahli da sahabbai na sako dai ba zan ware ba kai da kai gwarzo a cikin maza kiyan ka san ja san gaza Ibrahim Mustafa ma hudo dan yan wawa ne gida shugaban EFCC shugaban EFCC baba mu je aiki na ka yayi daidai yau dan yan wawa mu kushe aiki na ka yanzu sai dai wanda baya kaunar kasar mu Najeriya ta zamo daidai domin kai baba kishin kasa kasa a ranka kai dai ka san cin hanci rashawa muna bayan ka mu dai da kai gwarzo a cikin maza hakiyar ka san ja san gasa Ibrahim Mustafa ma Almun da hana kasata so baka san shi ba wannan dalilin yasa kan rata rimi kake shalu mu ne do dan berayin nan masu sata Ibrahim Mustafa magu ai da zuwan ka mu mun samu gata ni do uban zare kai dai mana aiki min ya fada kai gwarzo a ciyar maza makiyan ka san ja san gasa Ibrahim Mustafa magu do dan yan wawa ne gida shugaban EFCC kaiwa waka cafke su tunanin da suke yi sun ci bulis ba mai iya tuhumar su asiri ya tono kai ka sa duk an kakkame su ido ya kai na fata magu yau dai dodo ga ka ga su kariya ta kare bayanai har a jaridu an bugo su kai da kai gwarzo a ciyar maza makiyan ka sun ja sun gasa Ibrahim Mustafa magu do dan yan